Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya. Yauwa sunana Idris Abubakar wanda kuka sani da suna Idris Mijin Mata. Insha Allah dama ta zo, sauƙi ya zo. Kwanan nan zan fara kawo muku sabbin families na masu zafi, kyakkyawan families. Kar ku manta, kar ki shagala. Ku yi sauri ku garzaya a sabon channel na mai suna Mijin Mata TV. Don Allah subscribing ke kuma sai ki danna ƙararrawar sanarwa saboda ina ɗaurawa zafi su za mu fara kawo muku su. Insha Allah sababbin videos ɗina zan fara kawo muku su nan ba da jimawa ba. Allah ya so ya in gare ga lafiya. Ina na kuma suna Idris Abubakar wanda kuka fi sani da suna Idris Mijin Mata. Na gode.